a lokacin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake dab da barin wannan duniyar, lokacin da ya kusa wafati kenan, ya kira ɗan baffansa wato Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya ce masa ka kawo min takarda domin in rubuta muku wani abu wanda idan kuka riƙe shi da ƙarfi ba za ku taɓa ɓacewa ba a bayana. Sai Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya ce na ji tsoro kada kafin in dawo na rasa wannan damar. Sai ya ce ya Rasulallah ka faɗa min ni kuma zan riƙe shi a zuciya na sannan kuma zan kiyaye shi in tsare shi. Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce awsa bis sala waz zaka wa ma malakat aymanukum, ina muku wasiya da sallah da kuma zakka da wa'inda hannayenku na dama suka mallaka. Wannan hadisin yana nan a cikin ingantattun hadisan da Imam Ahmad ya rawaito. Kaga wannan shine tunatarwa na ƙarshe da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi. Kada ku yi sakaci da sallah, sannan kada ku manta da zakka, sannan kuma ku kasance masu tausayawa ga waɗanda suke karkashin kulawanku.